duk abin da kake ji, in kuɗi kake ji akwai wanda ya fi ka kuɗi amma Allah bai bashi ni'imar tauhidi ba. In sarauta da mulki kake ji akwai wanda ya fi ka mulki da sarauta Allah bai bashi ni'imar tauhidi ba. In ilimi kake ji akwai wani yanzu daga nan yana iya sanin wani tauraro na can yana ko ilimi dai gashi nan kashi amma Allah bai bashi ilimin tauhidi ba. In lafiya kake ji akwai wanda ya fi ka lafiya amma Allah bai bashi ilimin tauhidi ba. ashe in Allah ya baka ilimin tauhidi ba wata ni'ima da tafi wannan ni'ima. Saboda haka mu gode Allah, ba kawai ya ba mu ilimin tauhidin nan ba, har da ya gurɓace sai da Allah ya fitar muna da mutane da suka jaddada wannan addini, suka ƙara wanke shi duk wannan tsatsan da ƙarfen ya yi, suka goge shi, suka ƙara dawo muna da addinin nan. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce wadda yake ya kamata mu ci gaba da godewa Allah akan ta, kuma Allah ya ba mu dogewa akan wannan addini ba tare da karkatawa ba.